To fa ana wata siga wata yanzu an ɗaura auren fitaccen jarumar Kannywood ɗin nan mai suna Rahama Sadau. Shi dai wannan aure lallai an yi shi ne auren sirri wanda ba tare da kowa ya san an ɗaura wannan aure ba. Bayan kuma an ɗaura wannan aure daga baya suka yi posting a kafafen sada zumunta inda suka sanar da al'umma cewar lallai Rahama Sadau ta riga ta yi aure, tana bara addu'a wajen mutane Allah ya ba su zaman lafiya. To dama ko da wani lokaci abin da ake fata kenan, domin ita wannan rayuwa ba ta jira. Idan lokacin abu ya yi to lallai ya kamata a yi shi, domin idan kuma ka bari lokacin shi ya wuce baka yi shi ba to lallai wannan rayuwar ba ta da garanti. Za ka iya zuwa ka mutu ko kuma ka kamu da wani ciwon ma da zai hana ka yi auren. Domin dai kowa ya ga abin da ya faru da tsohuwar jarumar Kannywood mai suna Ummi Nuhu kwanan nan, inda Hadiza Gaban ta fito ta tattauna da ita akan irin matsalolin da ta samu a rayuwarta da kuma nasarorin da ta samu a baya da kuma damar da ta samu a baya, lalle wanda suka hana ta ƙi ta aure a wancan lokaci tun rayuwa na sauki wajen shekaru 20. Ummi Nuhu lalle a masana'antar Kannywood tana daga cikin manyan jarumai waɗanda suka yi tashe, amma a wancan lokaci Ummi Nuhu ta ƙi yadda ta yi aure har sai da lokaci ya zo ya ƙure mata bayan ta yi wani mummunan haɗarin mota. Daga baya ta zo ta kamu da wani ciwo wanda yanzu da mutane suka ga irin tattaunawar da ake da ita da Hadiza Gaban, lalle mutane lalle ta ba su tausayi matuƙa. A wannan lokaci masoyanta da dama suka fito suka ce dan Allah dan Annabi ta aje lamba account ɗinta za su taimake ta, inda aka dinga turo mata gudunmawa na kuɗi da sauran abubuwa wayanda aka bata domin ta dinga samun abin da za ta dinga cin abinci. Kamar yadda ta faɗa, ta ce lalle ita in ba fim ba bata iya sana'an komai ba. A yanzu kuma Ummi Nuhu kwata-kwata ta ce yan fim ɗin nan da ta shiga wannan mummunan hali ta nemi su taimake ta 100%, amma kuma duka suka guje ta. Mutum ɗaya ta ce wanda komai ta ce yanzu ya ce ta aikata za ta yi aikatawa, domin lalle ya taimake ta a rayuwa, shine Sarki Ali Nuhu, wanda lokacin take neman gudunmuwa. Lalle Ali Nuhu shine ya bata gudunmuwa. Amma da zai baka mamaki shine kamar da Hausa suke cewa lalle ba a gane maceto sai miya ta kare. Wannan magana gaskiya ne. Mafi yawanci su Ali Nuhu idan za su taimako ba su bayyana ma duniya cewa sun yi taimako, amma shi ma yan siyasa Ɗaura ka huta rarara kowa ya san cewa duk abin da zai bayar sai an yi bidiyo an nuna ma duniya, inda da dama mutane suke ganin cewa lalle taimakon da mawaƙin siyasa Ɗaura ka huta rarara yake yi ma al'umma suna ganin cewa ba dan Allah bane, kawai yana yi dan riya ne don kuma a ce yayi. Amma shi Sarki Ali Nuhu idan zai taimako babu mai sanin cewa yayi wannan taimako, sai dai kai yadda aka taimaka in ka fito a kafafen sada zumunta ka bayyana ko a gidajen rediyo ko a gidajen jaridu, sannan a san cewa lalle Ali Nuhu yayi taimako. Shi yasa ake gani da dama irin su jarumi Ali Nuhu, su Adam Zango, lalle irin taimakon da suke yi a boye lalle yafi na mawaƙin siyasa Ɗaura ka huta rarara. To amma kuma wasu da dama ba sa ganin laifin mawaƙin siyasa Ɗaura ka huta rarara, inda suke ganin lalle wannan abubuwa da yake fitowa yana bayyana shi a kafafen sada zumunta lalle yana yi ne domin jama'a su gani shi ma su yi koyi da shi, saboda kuma ana hangen cewar ko bayan mutuwarsa idan 'ya'yansu suka ɗauko irin bidiyoyin da ya ɗauka lokacin rayuwarsa na taimakon al'umma, su ma idan suka gani lallai za su koyi da irin halinsa su dinga taimakon mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikin bidiyoyin dan ku kalla. Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wani a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure? Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukan su tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya yarda daga lokacin da aka yi 40 din nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shine ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 din shi. Ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu. Sadakin auren 300,000 Naira 300,000. Wani ne angon haka? Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Alan Ibrahim. Shi ma yana cikin harkar fina-finai din ne? A'a, wani mutum ne daban. Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali? To kasan yawanci yanzu yadda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane, da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya rika magana yadda da wanda bai sani ba, da wani kawai
na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru, so shi yasa muka lulluɓa abin ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka daura officially sai a yi posting yau an daura aure kamar yace aka yi yanzu haka kenan abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda zai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai. Kenan ba daga zuwa nema ne aka daura ba, an ɗauki lokaci ana nema. An ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da yan uwan nashi shi da yan uwan namu kowanne duka an ɗan san juna, so ana dai communicating na yan uwa sama haka kafin aka zo ya zama official. Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka, to shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida? Dama ai diversion aka dan yi diverting magana, saboda mun ji maganar na Rahaman yana dan fara fita kaɗan. So sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye, amma dai wasa ne dai kawai da Frank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye kawai dai Frank ne da sauransu ta yi. Aka dan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren. Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da yar uwarka ta yi aure? Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mai shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. Su tun da dai har hakan ya faru, tun Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru. To a sanin da kai mata na yar uwarka yanzu gashi ta zama mata aure, cikin ɗabi'unta menene zaka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga? Haƙuri da kau da kai, tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai bane duk abin da aka kawo komai, tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi kokari ya kika ɗauke pressure ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda 2 zuwa 3 wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta har abada, ba za a taɓa jin ta ba. Wani irin fata kake mata da ita da angon nata? Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce ya ta raba su, Allah yadda. Assalamu alaikum, sunana injiniya Saleh. To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau? Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne. Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta, kana cewa gashi ta ci, misali ya abin ya kasance? Wurin ɗaurin auren, na fito da goron ɗaurin auren kenan, sai na zo gida ina mata albarshi cewa an ɗaura kuma ga goron ɗaurin aurenta, da shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani. A wannan masallaci ne aka ɗaura auren? Nan masallacin Angwari ne. To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da bayan da ka kashe bidiyo, me ta ce dangane da wannan goro? Cewa ta yi wai shi ne ka kawo min goro, an gama ina cin goro, ne ce wannan special goro ne, wannan goron ba ta taɓa cin irin shi ba, kuma ba ta taɓa cin irin shi ba. Ga dariya ce kuma haka ne fa, special goro ne wannan.